A yau Lahadi ne ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, Injiniya Abubakar Kabir Abubakar Bichi, wanda ke a matsayin shugaban kwamitin ayyuka na majalisar tarayyar ƙasa, ya gudanar da rangadin ta'aziyya a cikin garin Bichi. Tun da farko dai ɗan majalisar tarayyar ya fara da yin ta'aziyyar mahaifiyar Alhaji Audu Lawan Asasco. Bayan kammala ta'aziyyar ya bayyana rasuwar da cewa rashin babba ne. To wannan rashi ne babba da wannan karamar hukuma, ganin cewar ita wannan uwa tamu ta haifi yaya waɗanda karamar hukumar Bichi ana alfahari da su kuma suna taimakawa al'umma kwarai da gaske. Shi yasa na ga cewa ya zama wajibi in zo tun daga Abuja in yi wa al'ummar Bichi gaisuwa. Wannan mutuwa ba su kadai aka yi ba, duk gari aka yi gaisuwa, ganin yadda suke taimakawa al'umma yau da gobe. Kowa ya san cewa da shi Alhaji Amadu suna kulawa da mutane a wannan karamar kuma Bichi. Shi yasa ita wannan uwa ta mu ce ta gari gabaki daya. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, kuma zuri'arsa Allah ya musu albarka. A yayin ta'aziyar akwai shugaban karamar hukumar Bichi, Honorable Sani Muqaddas. Allah kare kafirci da kafirai, Allah kare kafirci da kafirai. Shugabanninmu Allah ka riko da hannayensu, Allah ka riko da hannayensu. Da ɗan majalisar jiha Honorable Lawan Shehu tare da sauran magoya baya da suka yi wa ɗan majalisar rakiya. Kazalika ɗan majalisar tarayya Injiniya Abubakar Kabir Abubakar ya kai makamanciyar irin wannan ta'aziyar 'yar kasuwa, inda ya yi ta'aziyya ga iyalan Alhaji Musa bisa ga rasuwar Malama Asma'u Musa. Mai rahoto Bahijja Awwal Bichi daga BRTV.